su bar mata ƙasa kuma abin ni an riga an yi an gama. To yanzu Abbas Waye ya asara. Wakilai ne aka ce na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma ita gwamnatin haramtacciyar gwamnati ne ta karɓa da bakin bindiga. Can kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ka je ba sai kana halattaccen shugaba. Don me za a basu haramtattun shugaba ne waɗanda suka yi fashi da bindiga suka kori 'yan mulkin demokuraɗiyya suka kori gwamnatin Bazoum. Don haka idan sun ce sun kori wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya wannan asara kansu. Yanzu duk taimakon da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ba tun da ba su da wakilai ba mai ba su. Kuma su yanda suke gaɓaye ai ba haka Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suka shiga cikinta masu ilimi ne masu basira ba gaɓaye ba ne irin waɗannan sojojin da ba su san abin da suke yi ba. Don haka Majalisar Ɗinkin Duniya sun kore ta wallahi kansu suka yi wa. Kishin ƙasa suka ce ya sanya su ma gara su tsaya yanzu saboda Allah a daina musu mulkin mallaka ta bayan gida. To ai babu ɗan mulkin mallaka irin soja da zai zo i karɓi mulki da bakin bindiga shine ɗan mulkin mallaka kuma haramcaccen mulki. Don haka ba mulki ne da aka zaɓa ba kuma haramci akwai wanda yake su haramci da suka zo suka cire shugaba da ike halaccacce wannan miliyoyin mutanen Niger suka zaɓe shi. Akwai haramtattu na mulkin demokuraɗiyya irin waɗannan mutanen wannan sojan. Don haka barin gaya ma su mutanen Niger abin da isa nake musu uzuri da ko hira na yi ba su da amsa samaye min da martani. Gashi kuma ana jin abin da suke gaya ma? Ai zagi ka san akwai wawaye a cikin su marasa tunani marasa basira ba su da ilimi ba su kuma da mu'amala da al'umma. A cikin su ne suke mai min da martani kuma abin da yasa ne ina musu uzuri saboda na farko akwai jahilci akwai rashin wayewa akwai rashin kishin al'umma sannan kuma akwai zaman banza da ike damunsu kuma duk wannan ihon da wannan zage-zagen duk waɗanda suke zaune a birnin Yamai ne marasa aikin yi waɗannan matasan amma masu aikin yi a sauran jaha-jaha sun san meye kwamanda yake nufi kuma ba su da goyon baya waɗannan sojojin a sauran jihohi saboda ba don wani abu ba duk mutumin da ike goyon bayan wannan sojojin in ma kidahumi ko jahili ko wanda bai san abin da yake ba ko mara kishin al'ummar Niger ko mara kishin Niger su ne suke goyuwa da bayan wannan sojan. Yanzu halattacciyar gwamnati ta Bazoum da mutane suka bi dare suka bi rana suka zaɓa. Ka zo ka tumɓuke ta to akwai ɗan ta'addan da ifi ka ta'addanci da ka zo ka rushe mulkin demokuraɗiyya. Shi yasa mutanen Niger ne ina musu uzuri kuma galibi mutane ne matsorata. Suna jin tsoron kamu sannan suna jin tsoron su tafi gidan kaso kuma gidan kaso da kamu ga ɗan siyasa duk ɗan siyasa da ba a yi masa wannan ba su tamfin ba a buga masa bai kai ɗan siyasa ba ni yanzu ba na je gidan kaso ba na je wajen 'yan sanda ya fi so kudan kwabo tsakanin DSS da state CID da ina ne amma ai ban fasa aƙida ta ba saboda na san aƙida ce ta gaskiya aƙida ce ta abin da na yarda da shi duk abin da zai cuci talakawa zan fito in faɗa mai mulki ko waye shi zan fito in faɗa masa gaskiya zan fito in gaya masa halin da talaka yake ciki dan mai talaka zai zaɓe ka sannan sai ka zo ka ringa gasa masa aya a hannu ai haramun ne to su ko mutanen Niger suna jin wannan tsoron na farko babu 'yan siyasa na kirki a Niger wasu daga cikinsu sannan ina ƙungiyoyi na wayar da kan al'umma ina ƙungiyoyi na kare mutuncin demokuraɗiyya ina ƙungiyoyi na kare mutuncin watan 'yan ƙasa duka gaba ɗaya suna jin tsoron wannan sojan billahi lazida sun fito sun yi bore da tun wannan sojan sun kore shi. Ai watakila hakan ya nuna cewar kamar tsarin da ake tafiya a mulkin sojan ne yi gamsar da su tun da su dama abin da sojojin suka ce sun yi haka ne domin kawo ƙarshen irin koma bayan da ake yi wa wannan. Ai babu koma baya a duniya da Niger ta fuskanta irin wannan karan da sojojin nan suka zo. Yanzu duk bala'in da ake ciki na yunwa da rashin magani da menene yanzu Algeria ma ta rufe bodar ta ce shikenan ba su ba ita. ECOWAS ko dama ba magana dama ko mun ce Ahmad Bola Tinubu kai ya buɗe bodar mu tsakanin mu da Niger. Kai ya buɗe ko menene su san cewa mu 'yan demokuraɗiyya ne ba mu yarda da kama karya ba.
ai kaga shi yasa ya turo wakili iga Ahmad Bola Tinubu yace ba zai ganshi ba to shashasha ne shi irin su wannan ma ba koma baya bane ba koma baya bane shi yake ta kokarin ba koma baya bane a nuna musu cewa mulkin demokradiyya shi duniya take so mulkin demokradiyya shi Najeriya take so su ne yan Najeriya suke so yace ba za ku ganni ba kuma yayi daidai maslaha shine na farko Ahmad Bola Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS wajibi ne a matsanta wannan sojan ko da karfin siyasa sun ban mulki wannan shine magana ta gaskiya akan me za a ba su dama malamai nawa aka tura musu wakilai nawa aka tura musu saboda suna ganin sun isa kuma gashi matsoraci ne na ƙarshe shi wannan sojan tunda juyin mulkin nan ina gidan gwamnati a tsare yanda i tsare Bazoum akan gaskiya da riƙon amanan mutanen Niger shi kuma Allah ya jarrabe shi saboda son zuciyarsa nan da nan baya fita fito randa ba din nan na kusa da watan ofishin ministan harkokin waje wallahi bai isa fito ba saboda sojoji ma ba duka suke son sa ba duk sojoji na kirki mutanen kirki waɗanda suke kisin Niger ba sa son wannan sakaran shugaban kasar dan haka ai babu wannan ijanyo musu tsiya irin su yanzu wannan karan ma albashi ma sun kasa biya albashin ma'aikata sun kasa biya wai saboda halin tsiya wasu ya ce sun bude akan wai 'yan ƙasa su zo su ba da gudunmawa duk azabtar da su da kai ka haddasa musu yunwa ka haddasa musu bala'i an rufe bodoji saboda kai amma ka zo ka tatse suka ce wai kowa ya kawo kuɗi gudunmawa saboda da kishin ƙasa akwai wanda bai da kishin ƙasa irin ka baka kishin Nijar sai dai kishin aljihunka ka ɗebi iyalinka ka bar Nijar da su ya rage kai kadai kuma ina so in gaya maka mu abin da ya sa nace da Tinubu kayye wasa da tsakanin bodan mu ai akwai yan tawaye ba akwai yan wannan terrorist waɗanda suke kawo wa Nijar hari yanzu duk sojojin da ka sani na kirki ya kirawo su suna gadin sa a gidan gwamnati saboda sakare ne shi kadai ya bari ana kashe mutanen Nijar ana kashe sojojin Nijar amma shi tasa idan ya tsira shi kenan kowa ma ya mutu watan jifa idan ya huce kansa kan uwar kowa ma ya fada a Niger iyalinsa ba sa Niger nan duk wasu sojoji da ka sani gwanayi ya ɗebe su suna tsaronsa ya bar mutanen Niger fanko babu tsaro kullum waɗannan 'yan terrorist ɗin da 'yan Boko Haram da 'yan ISIS suna nan suna kashe mutane suna kashe sojojin Niger babu abin da ya dame su wa janyo wannan bala'in a Niger wannan sojan da 'yan koransa su suka janyo sannan mutanen gari saboda tsoro da ake da kuma yunwa da kuma talauci da aka haddasa musu ina kuɗin bitalmanin ƙasar Nijar duk yana hannunsu don haka gafiya ce tsire da na bakinka sannan kuma muna zargin kanwa uwar gami tsohon shugaban ƙasar saboda ba don wani abu ba ma son siyasar Nijar ta zama akwai ƙabilanci duk ɗan ƙasa ne ya kamata duk wannan Allah ya ba mulki dole ne a komo da Bazoum ya cika lokacinsa sannan idan an zo wani zaɓe in an kada Bazoum shikenan in ba a kada Bazoum ba ya ci gaba ya sake yin shekara 5 bayan wannan amma yanzu ba yanda za a yi wannan sojan ya miƙe ƙafa ya zo ya ce wai shi ya shekara 2 ko shekara 3 ƙarya kake yi Nijar ɗin ai ba taka bace kai kadai sakaran soja ma irin wannan shugaban ƙasar na taɓa gani a Nijar sakaran soja irin wannan mataki da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS ya ɗauka. Sau tari masu iya magana sukan ce shugaba juji ne. Dukkanin abin da aka kwaso akan yaba masa kuma a matsayinsa na shugaba ya jure ya kalli hanyar da zai biyo wajen warware duk wani matsala da take akwai. Ya yi ko in ce su waɗannan sojoji sun yi yunƙurin su gan shi. Akan yadda watakila suka zo da wani magana da za ta iya taimakawa wajen kamo bakin zaren wannan tankiya amma yayi biris yayi watsi da wannan buƙatar ta ina ne to ake ganin cewar wannan turka-turka da kuke tsaya kai da fata cewar sai sun ban mulki kuma su ma shugabannin ECOWAS din suke cewar hakika sai sun ban mulkin ko ta daidai ko ta lallami ko kuma ta ƙarfi da yaji to ta ina ne za a yi haka to na yadda babba juji ne amma idan an ɗora masa yayin ai ba za a hana shi tantance ba kowanne isa shi a gurbinsa don haka
saduwa da waɗannan sojojin asara ne. Ba abin da ta yi ula a bankarayen da suka kwaci mulki da ƙarfi, a kwace mulki da ƙarfi daga gare su. Wannan shi ya fi alheri, shi ne kuma mabuɗin alherin mutanen Nijar. Sakararrun cikinsu da idan mun yi hira suke ta zagi, ku je ku yi ta zagi, ba ku da wayewa, daƙiƙai ne ku, mu kuma wayayyu ne. Amma muna so mu ringa ilimantar da wayayyu mutanen Nijar waɗanda suke wayayyu ne, masu ilimi, masu basira, waɗanda suka saba da ma'amala da mutane, ba ƙidahumai irin ku ba da kuke ta zage-zage, kuke goyon bayan ƙarya akan gaskiya. Duk mutumin da bai goyi da bayan demokuraɗiyya ba, igoyi da bayan soja, to babu sakare irinsa, sai ka haɗa da shi sojan da juyin mulkin da shi ɗin duka sakararru ne. Don haka dole ne Nijar ta fuskanci wannan, kuma nan gaba za ta fuskanci tsananin takunkumin da ya fi wannan, har sai sojan nan ko ya fita da ƙarfin tsiya, ko ya fita da girma da arziki, ko ya fita da lallama, wallahi dole sai ya bar wannan mulkin, kuma sai an komo da Bazoum. Ƙungiyar duniya, European Union da America da Faransa da dukkan ƙasashen da suka ci gaba, ba su san kowa a shugaban ƙasa ba, Bazoum suka sani. Mu ma Najeriya Bazoum muka sani, ECOWAS Bazoum suka sani, don haka dole a komo da Bazoum, ko suna so ko ba sa so. Kuma wannan sojan ya dinga janyo musu bala'i kenan da matsala a ƙasarsu kala-kala. Kai nan gaba ma idan ba su yi wasa ba, wallahi ina gaya maka, abincin da za su sa a bakin su sai ya gagare su. A fata fa na gari lamiri. Fata na gari lamiri mai isa ba za su tunkuɗe wannan sakaran sojan ba. Kai ma fa ka ce fa akwai fa mutanenka ko kuma akwai ƴan uwanka a can. Kuma ma aka ajiye wannan musulmi dan uwan musulmi ne. To me aka ce kuma? Aka ce masifa ya kwance take, wanda duk ya tashe ta Allah ya la'ance shi, to ya ina daga cikin la'ana Allah wannan soja. To su me nasu a ciki al'ummar da za ka yi musu me isa ba za su tsaya ba? Tunis talakawa ne suka kawo juyin hali. Masar demokuraɗiyya suke, talakawa ne suka kawo juyin hali. Su dan me ba za su gani a wajen wasu su kwafa ba? Suke sai su zauna da ƙiƙai, su zauna sakararru, su zauna mutanen daji wanda ba su san abin da suke yi ba. Idan ka waye musu da kai su zo su ta zagin ka suna tsine maka. Ne abin da yasa ba sa damuna tun da sakararru ne, ba su san abin da suke yi ba. Da sun san abin da suke, wallahi sai sun kori sojan nan. Da bala'i za su kore shi, kuma su komo da Bazoum. Wannan shine mafitan Nijar. Amma idan ba a komo da Bazoum ba, Nijar ba ta da mafita. Nijar dole sai tun gamu da kalubale fiye da wannan. Ina tabbata maka yanzu duniya gaba ɗaya ta juya musu baya. Don haka mutane a duniya ba a buƙatar mulkin soja. Mulkin soja jahilci ne, mulkin soja sakarci ne, mulkin soja daƙiƙanci ne, mulkin soja rashin wayewa ce. Ko Mali da ita da Burkina ɗin yanzu ya suka ƙare. Kaga 'yan tawaye na Mali suna nan sun kusa cinye Mali. Ga 'yan ta'adda a Burkina Faso su ma suna nan suna ta'addanci yadda suka ga dama. To ballantana Nijar, albashi ya gagare su, amma sai kurin banza ike wannan sojan yana ganin wai kaza. Billahi lazi muna so mu gaya maka, sai ka sauka ko da tsiya ko da arziki, sai ka sauka. In ba haka ba ECOWAS za ta yaƙe ka, kuma sai ka sauka daga kan mulki. In kuma da rabon, watan an ce menene ake cewa, inda rabon kunci zai sha mari, to bari ba ta magani. Masu sauraro, shiri na musamman kuke sauraro, da kamar yadda kuka ji muna tattaunawa ne da shugaban kungiyar Arewa Media Group Gatan Funa Kai, Alhaji Abdulmajid Dan Bulki Komanda, wanda a kashin farko kun ji irin warwarar da ya yi dangane da yanayin da ake ciki da kuma yunkurin da gwamnatin